jama'a assalamu alaikum. Farko sunana Musa Lawal Jibia. An haife ni a unguwar Koki a cikin garin Jibia, garin hukumar Jibia dake jihar Katsina. Na fara makaranta ta ta primary school a Model Central Primary School Jibia, wanda yanzu ake kira da Muhammad Rabi'u Model Primary School Jibia, daga shekara ta 1987 zuwa shekara ta 1993. Daga nan na wuce Unity Boys College Malumfashi, wato Government Secondary School Malumfashi, daga shekara ta 1993 zuwa 1999, inda na gammala karatuna na secondary. Daga nan kusan gaskiya ban taɓa shekara ɗaya zuwa biyu ba bani karatu har inda yanzu take. Bayan nan na wuce Hassan Usman Katsina Polytechnic, inda kusan ba karatun da mai yawa gaskiyar magana. Na fara da certificate, wani sectoral certificate program, na koma a shekara ta 2000 zuwa 2001. Daga nan 2002 zuwa 2003, zuwa 2004 na yi National Diploma of Public Administration. Daga nan na dawo na sake Higher National Diploma in Public Administration, inda na kammala a shekara ta 2007. Daga nan na je bautar ƙasa, inda aka yi post din na Kwara State Federal Polytechnic Offer, nan na yi bautar ƙasa ta daga shekara ta 2008 zuwa 2009. Daga nan sai na fahimci akwai buƙatar ƙaro karatu, da na wuce Bar University Kano, da na yi Postgraduate Diploma a Public Policy and Administration, na sake juna na yi Masters in Public Policy and Administration. Bayan nan sai na fahimci cewa yadda ne wannan karatu, ma dama ba ka da digiri akwai dakatar wajen aiki. Sai na yanke shawara na sake koma an sake lalata daga baya. Daga nan na juna Maryam Abacha American University of Niger, inda na canza kuma na koma BSc International Relations, na sake MSc International Relations, wanda duka cikin shekarun nan na an shi PhD na International Relations cikin ikon Allah. Bangaren karatu kenan. Bangaren aiki kuma na fara aiki da Katsina State Local Government Service Commission, inda na yi shekara 10 ina aiki. Na aiki as in charge registry Jibia Local Government. Na yi secretary na Sabu Asu da aka bude Comprehensive Health Center Magawa. Sannan na samu United District Admin a Kaita Local Government, inda na shekara 10 shekara ta 2007 na aje aiki. Sai kuma na koma a Maryam Abacha American University of Niger, da na ci gaba da aiki na. Na fara da International Border Protocol, daga nan aka canza ni zuwa Hostel Administrator, daga baya aka bani Director Student Affairs din Student Affairs kenan. Aka kuma canza ni zuwa Coordinator Social Sciences, wanda na zama HOD na International Relations. Bayan nan lokacin da aka bude a Sabo University ta Kano, nan ne kuma aka sake bani Vice President Campus Life, wato Director Student Affairs kenan. Inda daga nan ne kusan ƙarshen aiki na, kuma muka aje muka juna siyasa insha Allah. Wannan shi ne tarihi na. Well, abin da zan fito takara shi ne Jibia da Kaita Fira Constituency na fito takara. Wannan constituency namu kusan ganin na kula cewa kamar an ban mu baya. An ban mu baya wajen ci gaba. Dalili kuma shi ne su shugabannin da suka zama 'yan majalisu a wannan yanki ba su yi abin da ya kamata ba, musamman ɓangaren samun matasa aiki da ilimi. Dalili kuma shi ne in ka ɗauka Jibia, gari ne wanda yake ƙarshen boda. Yayyenmu da suke saman miliyanci ba su yi boko ba, saboda yanayin kasuwancin mutum. Amma daga baya yanzu matasanmu sun taso. Tunda matasanmu sun taso, ba abinda suke bukata illa a kama musu a tallafa musu domin su ci gaba da karatu. So sai na ga cewa yana da kyau
in shiga siyasa ne. Idan na shige ta ina tunanin akwai gudunmuwa da zan iya bada. Gudunmuwa bangaren ilimi fa ko. Akwai tsari da muke da shi in Allah ya bani. Wannan kujera ta scholarship da nake so in tsara ta dukkan dan jibe da kaita wanda suke a higher institutions na kasan nan. Za mu kirkira scholarship da zamu ba su da shekara insha Allah wanda zai tallafa ma karatun su. Sannan ina da tsari na scholarship, special scholarship wacce kamar yadda na faɗa a can baya da aka yi tambaya secondary schools inda ke gare mu a Jibia da Kaita. Zan yi kokari in tabbatar mun samu best students mace da namiji. Zan yi kokari in sponsorin karatun su na university baki da daga farko har ƙarshe insha Allah. So indai Allah ya same bi aka ce yau ga Monday secondary school magama ko ga Monday secondary school la Lankaba yaro daya namijin da bi kwacin jaraba da yarinya daya wadda bi kwacin jaraba ko dan waye insha Allah na dukkan makarantun da ke a constituency din zan dauki nauyin karatun su baki daya. Muna da jami'o'i da dama a kasan nan da ina da hanya insha Allah na san akwai private akwai public. So zan yi kokari in hada committee wanda za a lalubo daliban da an lalubo daliban in sa a nema musu admission a makarantun da suke so da an nema musu wannan admission in yi sponsorin din su daga farkon karatun su har karshen shi insha Allah. Kuma zan yi kokari in tabbatar da an samu courses masu kyau wanda wannan yaran za su yi. Kamar misali akwai BSc Nursing, akwai BSc Medical Lab Science, akwai MBBS, akwai Pharmacy. So suna ɗaya daga cikin courses da zan ba da priority. Dalili kuma shine saboda mu samu ɗalibai daga yankunan mu wanda za su taimaka ɓangaren lafiya ko ba gaskiya ba. So insha Allah zan yi iya kokari na wajen tabbatar da wannan idan Allah ya bani ɓangaren ilimi kenan insha Allah. Sai abu na biyu, ina yin faɗa ishu na sawa matasa ayyukan yi. Dan majalisa namu ne yanzu ba shi ke gaban shi ba. Muna ganin yadda a jihar Katsina yan majalisu da dama za ka ga sun fitar da list na mutum 50, 60, 20 sun sa masu ayyukan yi. Amma har yanzu dan majalisan wanda ke kai bai iya samun mutum 20 aikin yi ba. Bai gaban shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Yana da daman nan. Akwai yadda kamata yi. Amma baya yi. So ni ina da buri insha Allah idan Allah ya bani wannan dama zan yi duk iya kokarin da zan yi da duk hanyar da zan bi domin matasan wanda suka ƙare karatu masu diploma ne, masu NCE ne, masu digiri ne, in tabbatar na shiga lungu da saƙo na gwamnatin tarayya da kuma ina ne domin sama masu ayyukan yi. Dalili kuma shine an bar mu baya. Dalilin bar mu baya shine waɗanda ke kai ba wannan ke gaban su ba. Ni kuma a matsayina na matashi priority na farko matasa. Zan yi yadda zan yi domin matasa in sama musu wannan ayyukan yi. So that ba wai in ka zo wajen dan majalisa ya dauki kudi ya baka 30,000, 50,000, 100,000, 200,000 ko 500,000 ka ba mutum kwana nawa za su yi za su gare. Na sai ka sama ma yaro ya gama digiri. Ka je FIRS ka sama mashi aiki. Duk wata akalla yana an sai 200,000, 300,000. Zai tallafi iyalin shi, yayyen shi, kannan shi, abokan shi. Ba mamaki zuwa gaba shi ma ya zama wani a wajen. Shi ma ya jawo mutanen shi ya saka. Amma dan ka ba mutum 300,000, 500,000 mai amfani ta. Me za ta yi mishi? So da izinin Allah idan Allah ya bani dama babu abin da zan saka gaba illa sama wannan matasa na ayyukan. Dalili kuma shine insha Allah tun yanzu ban zama dan majalisa ba ina tabbatar ma na samu mutane 10 wani abu aiki yanzu haka. So ina ga yau na zama dan majalisa na samu daman ban kai ba ina yi ina ga na kai. So ina ma al'umma garmu kuma Jibi da Kaita albishir cewa insha Allah idan suka zabe ni suka bani wannan dama matasa kun samu matashi wanda zai yi tsaye kanku domin sama muku ayyukan yi domin kuma ƙara tallafa ma ilimin ku insha Allah. Wannan su ne kudurori guda biyu da zan sa gaba. Amma ka sani wannan ba wai shi kenan ba. Akwai ɓangaren lafiya, akwai ɓangaren rashin tsaro,
da yankin muke fama da shi. Rashin tsaron abin yayi yawa. Babu wani abu da zamu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bandits sun fito hanyar Jibia zuwa Katsina, a very busy road. Amma sai ga barayin sun fito din Najeriya. Ina so ka sani babu hanya wacce take da jami'an tsaro kamar wannan hanya. Zaki iya samun gate ya bi 30. Custom immigration ne, soja ne, wane ne, suna ta gadin hanya. Amma gaban za barayi za su fito duka mutum 5 ko 10 wani lokaci kuma su zo su da yawa su tara hanya su kwashi mutane su harbi mutane su kashe mutane. Haba na wace irin gwamnati ce? Sai mu ga ita wannan gwamnati ta APC kamar bata shirya ba. Hanyar Jibia zuwa Katsina hanya ce wacce kusan in ce din Najeriya babu hanya wacce aka jibge jami'an tsaro kamar wannan hanya. Za ka ga yadda mutum in zai baro Jibia da buhun shinkafa ɗaya da kasan a cinye shi. Amma ɓarayin nan na zuwa kowa za ka ga ya tsere har jami'an tsaro. So ni ina ga gwamnati kamar bata shirya kan abin nan bane ba. Abin mamaki take kwana biyu jiya-jiyan nan ba ne shekaran jiya ɓarayin nan sun fito sun tare hanya motar KSTA sun kashe direba da wasu mutane sun kwashi mutane babu wani mataki da aka ɗauka. The next day jiya ɓarayin nan sun sake fitowa ana neman a lalata wannan hanya. Bayan sallah da kwana biyu haka zuwa uku sun tara hanyar nan sun kashe mana wani ƙane sun kama mana wasu ƙannai su ma sun yi gaba da su babu wani matakin da gwamnati ta ɗauka. Kuma sannan ma an ce akwai jirage da aka ajiye Katsina airport duka kilomita nawa. In gwamnati ta shirya duka minti nawa za a tado jirgi ya zo ya atakin wannan ɓarayi amma babu. So ina kira ga gwamnati da abin da ya isa haka ya kamata a ɗauki mataki. Al'ummarmu kullum cikin tashin hankali suke. Idan ka je Jibia ka wuce garin Jibia hanyar Zamfara daga garin Faru ba ka iya wuce kowane gari. Garin Shimfiɗa ka ɗauka kwari farfaro dukkan mutanen nan wallahi ba za su iya zama wajen nan ba. An dole sun taso sun dawo cikin garin Jibia. Akwai wani wanda aka kama ya fito yake cewa wallahi tsakanin inda ɓarayin nan suke da garin jiya bai wuce 2-3 kilometers. An san inda suke. Akwai jami'an tsaron ne zai hana a je a ɗauki mataki kansu. Gaskiya muna kira ga gwamnati ta yi abin da ya kamata. To na farko dai muna kira ga al'ummar Jibia da Kaita jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya da dole sai mun tashi mun ci gaba da addu'a akan Allah ya kawo sauƙin abin nan saboda mun fahimci abin yana nema ya gagar gwamnati. Haƙƙin gwamnati ne ta kare dukiya da rayuka na al'umma ma gwamnati ta gaza. Kaga ya kamata mu ma mu tashi mu kama ma gwamnati wajen koda addu'a ne amma a zahiri haƙƙin gwamnati ne. Gwamnatin nan mun san cewa suna haɗa maƙudan kuɗi ana ba jami'an tsaron nan amma ba abinsu. A tabbatar kuɗin da aka fitar don kaza an yi sai a yi kwanci. Idan an fitar da kuɗi don kaza abin a tabbatar an yi ba a yi. An kawo jirage an aje Katsina da sunan su rinka shiga da fita suna tabbatar da tsaro. Sai a kawo attack a kira a sanar ba za su zo ba. To me amfanin jirage? Me amfanin kuɗin da aka bari? Kaga akwai problem. So muna kira ga gwamnati da daya ta shirya mu mun tabbatar akwai jami'an tsaron da za su tashi su yi wannan aiki. Abin nan kusan 'yan sanda na iyayensu ma abin yana nema ya fi ƙarfinsu. Don za ka tuna kwanakin baya Allah ya haɗa mu da wani jajirtaccen DPO ya Irin wanda wajen attack aka kawo magama ya ji ya rasa ran shi. So dole sai an haɗa da sojoji. Wannan matsala dole sai an haɗa da sojoji. Amma dole sai an tashi ta sama ta ƙasa ta ko'ina mu kuma na talaka mu ci gaba da kama musu da addu'a domin a kawo
a ƙarshen wannan abu. Wannan abu yana nema ya gagar gwamnati. So da wanda ke gwamnati da wanda ke adawa ba magana siyasa bace ba. Magana ce ta samun zaman lafiyan farko. So muna kira ga gwamnati mu dai abin da zamu iya da gudunmuwa zamu bayar zamu bayar. Sannan zamu ci gaba da addu'a da kiran mutane a ci gaba da addu'a. Yankin mu yankin mu ne. Garin mu ne. Ko ba inda muka fi so irin garin nan namu. So in ba zaman lafiya babu wani abu za a yi. So ƙwarai da gaske kaga kamar dan majalisar mu dake kai ya yi fasin wani bill kan small arms and ammunition. Sannan yanzu jiya ne na je na fasin wani bill na aibarin CBN governor and other directors from partisan politics. Well, abu ne mai kyau amma it's a national issue bai shahi constituency ɗinmu directly ba. Ko ba haka ba. So ni idan na je idan zan fasin bill insha Allah zan fara duba constituency ɗina first. Me al'umma take buƙata kafin in zo jihata sannan in je ƙasa baki ɗaya. Mashi yana magana wani CBN governor da sauransu. Na farko babban matsalar yankin mu Allah ya yi mu Abuja town ƙarshen ƙasar Najeriya da Nijar. Wanda yawanci al'ummar mu kasuwanci suka sani. Manzu an durƙusar da yankin mu baki ɗaya. Maganar kasuwa babu ita kowace iri ce. Boda da ake shiga a fito, gwamnati ta kawo wata doka an rufe boda a bashi ruwa da shinkafa a yi waye. Sai gashi tun da aka rufe bodi aka bi shigowa da kasuwar shinkafa ta linka yadda baka tunani. An ce za a taimaka ma talakawa su noma. An zo an ma ba mutane iri na shinkafar bashi sun je sun yi noman shinkafa ba ta yi ba. Kuma an matsa mutane ma da su biya bashi. To me amfanin rufe bodi? An ba da bashi shinkafa gwamnati ta ba da irin ko mara kyau bai yi ba. Ƙarshe kuma an matsa talaka da sai sun je sun biya bashi. Kaga wannan ba tsari ba ne mai kyau. In Allah ya kani ƙoƙarin da zan yi shi ne na farko buɗe bode ma. Akwai da za a yi a buɗe boda. Idan aka buɗe ta akwai dokoki da ƙa'idoji da gwamnati za ta kawo. In ma ba a son a shigo da shinkafa, yes, a hana shigowa da shinkafa. Ma sauran kaya masu rufi ba. Ita ma shinkafa in ta kama a shigo da ita. A shigo da ita ta doka ta tsari yadda gwamnati za ta samu kuɗin shiga. Ma ba a ce a rufe baki ɗaya ba. An rufe. Lokacin shinkafa na 8,000 ko sha, yanzu shinkafa na neman 30,000 talinka. Me amfanin rufewa? Babu. Sannan in ka ɗauka akwai ishu na gidajen mai. An zo muna da gidajen mai birjik duk faɗin Jibia. Sai da wuta ta yi wuta complain kuma sannan aka zo muna da gidan mai yanzu 40-50. An zo an buɗe ƙwara biyu. Ya za a gidan mai ƙwara biyu ya ishi al'umman Jibia? Ba zai yi ba. So muna da boda Jibia. Muna buru a Dankama. So duka constituency ƙananan kuma biyu boda town ne. So ina tabbatar ma in Allah ya bani dama na je wajen nan zan yi ƙoƙari in tabbatar da na kawo wani motion ko bill kan a ta ya za a yi wannan boda namu a buɗe su amma a kawo dokoki da ƙa'idoji na yadda ya kamata yadda ita gwamnati za ta samu abin shiga. Kamar yanzu an ce wai an buɗe boda. Wai ne? Why? Because ananan yanayin da mutanen ke ciki yanzu babu abin da ya canza. Abubuwan da ake tunanin a shigo da su duka an kawo wani tsari na 'yan wasu abubuwa da ake tunanin za a shigo da su. A zo a yi zama mai kyau. A kawo tsari mai kyau don mutane su koma kasuwa yadda ya kamata. Kwanaki da akwai aya da bino da sauransu duka an datse ba a shiga da su ba a waye. Amma ka sani. Kuma wai an bari ta Sokoto ana shigowa da su amma ban da Jibia boda. Me Jibia boda taimako? Ki ɗaya ne bodojin nan. Yadda za a bari a shigo da ita idi roko ta sami ta ina ne ta kamba Jibia ma a bata. Za mu yadda za mu tabbatar cewa ita ma Jibia boda ta zama functional insha Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu ishu na insecurity da addabin mutanenmu. Da izinin Allah in Allah ya sa mun je wannan waje. Za mu duba ba yadda za mu ba gwamnati shawara ga wani tsari na yadda idan ma gwamnati na claiming ta cire kuɗi ta bada domin
a kawo tsaro to idan an bada kudin nan a tabbatar an bi an tabbatar abinda aka bada dan shi ai why because in mata bayar suwa ta ba me aka ce za a yi da su shin an yi abinda su ko ba yi ba in an fine me ake bukata kari a kara in ba a yi ba ina kudin suke amma yanzu wanda ke wannan yanki namu ina tabbatar ma babu wanda zai iya kwantawa ido idan shi bi rubi kana taraddadi kana ta baba kana cikin tashin hankali sai dai ka ji har bumbun daga nan har bumbun daga nan ina lafiya ina kira ga gwamnati da ta yi abin da ya kamata kuma ina kira ga al'ummarmu da mu ci gaba da addu'a domin samun zaman lafiya na yankin mu baki ɗaya Well, an taba yi mana wannan tambaya. Abinda yasa nake takara jam'iyyar PDP da mani jam'iyyar PDP nake. Kuma jam'iyyar PDP idan ka dauka a jihar ta Katsina, jam'iyya ce wacce tun shekara ta 1999 da ta hau mulki zuwa 2015 ta yi an gani a ƙasa ba labari ba. Kuma dukkan project da za a gani a jihanmu da ƙananan hukumomi kusan da na jam'iyyar PDP. Gwamnatin APC da ta zo jihar Katsina babu wani abu da za ka ce za ka nuna wanda ta yi. Illa fentin makarantu kamar yadda na faɗa can ba. Fentin makarantu in the sense that ginin da PDP ta yi za a je a yi renovating din shi a mai fenti. Nan ka ɗauka can gwamnatin PDP tana da bakin mega project za ka iya nuna. Kamar yanzu ka ɗauka akwai gidaje da aka yi na lokacin gwamnatin shi kowace ƙaramar hukuma sai da ta gina gida 30 a headquarter ta ƙaramar hukuma. Cikin jiha muna da barhin housing estate a lokacin Umaru muna da gwaro-gwaro da housing estate lokacin shima ya yi makera ya yi fatima shima ya yi sardona ma yana tabbatar ma wannan gwamnatin da ta zo na jin gidaje ɗaya ne ta yi a fere medical center shima haɗin gwiwa ne so babu wani abu da za ka nuna sai kwanan nan lokacin da ta zo ƙarshe suka ga za mu an shi gwamnati suka ƙirƙiro sabbin ayyuka aka ce za a yi underpass bridge a ƙofar ƙaura da ƙofar ƙwaya sai yanzu kuma kwatsam za a yi wani ta sama a nan shatali-tali na old gama house jari so yanzu in ka je ma kusan shi na ƙofar ƙwaya duka kayan aiki an kwashe su ba aikin da ake sannan ina tabbatar ma wannan aikin sai dai mu jam'iyyar PDP in sha Allah muka an shi gwamnati mu gaji shi amma ban tunanin za su iya gama shi so gwamnati ce wacce ba shugabanci na gari abubuwa ake gashi nan babu wani abu da za ka iya nuna wasu lokuta mutanen mu na Katsina idan suka zo Kano ko Kaduna suka ga ayyuka abin na burge su ma Katsina fa babu shi suna tabbatar ma jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya kuma jam'iyyar PDP ta ce jam'iyya wacce take da tsari da shugabanci da biyayya kowaye kai a jam'iyyar PDP ana iya hukunta ka amma a APC kowa babba ne amma mu a PDP muna da manya kuma muna jin abubuwan da manyan muke faɗa kuma muna bi insha Allah so na zaɓi jam'iyyar PDP matsayinta ta yi an gani a ƙasa jam'iyyar APC ko babu wani abu da za a iya nuna wannan shi ne dalilin fitowa ta jam'iyyar PDP kuma cikin hukuncin Allah na nemi takarar member house of reps Allah ya bani dama na samu a tikiti na takara a jam'iyyar PDP a wannan zaɓe mai zuwa na 2023 so ina kira ga al'umma ta Jibia da Kaita da su duba su gani idan na cancanci in wakilce su su zaɓe ni in sha Allah ba za su yi da na sani ba ni matashi ne a cikin gwargwado muna da ilimi na addini da na zamani kuma ba za mu je mu zauna haka nan ba a'a za mu je domin mu kwato masu ƴancin su insha Allah za mu je mu yi duk iya abin da ya kamata mu idan mun samu dama
baya zaka zo Abuja bane wajen mu baka 30,000 ko 100 a me ya bukatar ka dan karatu kai ba ka muna dama da zamu samu ka aiki zamu insha Allah dan kasuwa kake akwai program da zamu kawo mu zamu tallafa maka da jari ka je ka dogara da kanka insha Allah wannan shine tsarin mu idan Allah ya ba mu idan kana tare da mu kuma ba mamaki kai diploma ko NCE zamu ga zamu tallafa maka je kai ma ka samu digiri so sama matasa aikin ilimi shi zamu ba priority insha Allah kuma zamu ga taya zamu taimaki addini masallatan mu islamiyyun mu da malaman mu ina tabbatar ma duk bukatun da za su zo mana da shi da izinin Allah zamu iya yi mu domin taimaka mu addini well siyasa wata abu ce wacce ake ba al'umma dama domin su zabi shugabanni ashe su aka kawo zabi yau talaka an ba ku dama ku zabi shugaban da zai mulke ku dan yau ya zo ya mulke ku ya kyautata ku kaga ya samu damar da za ku sake zaben shi ya sake maimaita saboda ayyukan alkhairi ne hukumai yau idan shugaba kuka zabe shi bai kyautata ba za ku yi amfani da katin zaben ku ko kuma canza shi ku kawo wani wanda kuke tunanin zai kyautata su siyasa yanci ce da take ba da aka ba al'umma su zabi shugaba nagari in yayi da kyau ya gare kyau in bai da kyau ba a canza shi a kawo ne so ni ina ganin akwai mutanen da aka ba dama ba su yi amfani da ita ba muna da tabbaci insha Allah al'umma za su yi amfani da damar su da katin zaben su domin su canza su su kawo su ma a jarabar su kusan abin nan ba gado bane in kai ka ƙara yi an ga abin da kai kila idear ka ko kwalo ka tato shi ka ƙare a kawo wani mai sabon jini shi ma a jarawa shi a ga me zai yi ko ba haka ba so yana da tabbaci kuma ina kira ga al'umma mu kaita da Jibia da su jaraba mu ma su ga wace irin gudunmuwa za mu ba su idan mun hau mun kyautata fine idan muna da dama da za a sake ba mu dame eh wannan shine kiran da muke yi wannan gaskiya ne issue ne na social media kuma ka san akwai masoya da yawa wanda wani wajen nema maka masoyi zai bata an ce akwai wani posting da aka gani ni ban gani ba sai daga baya aka kunna attention ina cewa an bude wani account da suna Jibia Middle Town ba posting ne ba amma kawai abin da yasa aka alakanta da shi shine a profile picture na shi kama hoto na ne ya dora ban san shi ba ban san kowa shi in fact bai ma cikin friends dina to sai suke gardama da wani shi kuma ko gaskiya ce to shi wance yana supporting wanda muke takarar da shi yana supporting dina so da suka yi sama shi kama wance ina tunanin ko dan kai ta ne wannan dan Jibia so gardama ce suke tsakanin su can mu ba mu san suna yi ba shine yake maganar wai ko yan kaita ya hido su kalamai mara kyau ne kan su yan kaita wanda sai yan kaita da su gani sai ba su ji daɗi ba suke tunanin kamar ni na sashi wanda matsayina na dan siyasa kuma nake neman a zaɓe ni a ƙananan hukumar kaita da Jibia ta yaya ni zan yi ko zan sa wani ya yi ɓatanci kan mutanen da nake neman taimakonsu ai abu ne wanda ba zai yi ba su duk mai hankali ya sani ko dai cikin yaran su ne suka girgira account din aka yi dan a bata ni ko kuma kila ba mamaki masoyi na ne bai san ta yaya zai nuna soyayya shi ba har yake kokarin jawo mana batunci ga wasu mutane so ina gani aka kula attention dina aka screenshot aka turo man naje na shiga na ga ai ba ma postin bane bai ashe cikin abin nan ne comments na bi na gani na fahimci abin ana ta maganganu sai na ga the best for me shine in fice in baranta kaina ake kuma na fito na karanta ma al'umma kaita kaita da Jibia duka ɗaya ne gare ni a takaice mutane ba su sani ba kaita gari na ne kusan kaita na aji aiki na yi aiki a karamar hukumar kaita wajen shekara 7 dukkan aikin da ne local government service commission a kaita ne na san kaita na san al'ummar kaita ina da mutane kaita sosai makaita mutane ne masu kirki masu mutunci saboda na yi zama da su na san suwaye su so ba dalilin da ni
ina neman taimakon su kuma ban bata su ko in sa wani ya bata su so ina kira amma cikin hukuncin Allah da nayi wannan post mutane sun fahimta kuma mutane da dama sun sani sun san waye ni sun san gidan da nake sun san halina sun san ba abin da za a ce ni nayi bane ma so mutane sun fahimta kuma kusan magana ta wuce a daga ƙarshe ina kira ga masoyana da magoya bayana da al'umma baki da wani posting da za a yi personal account ina an san shi page ina an san shi in ba ni ba wani ne akwai masoyan da za su ji su yi ba tare da izininka ba kama san su yi ba za su tambayi shawararka ba sai dai ka ga abu kawai wasu cikin so wasu ba su san yadda za su yi abin bane ba so ta kowane bangare mutane su fahimci wannan ina ƙara ba da haƙuri kuma ina ƙara kira ga masoyana da Allah da Annabi lokacin da mutum zai post ya san me zai rubuta lokaci za a ga an ɗauko ɗan takarar da ke takarar tare an yi kansilin ɗin shi ban taɓa ba da umarnin wani ya kansilin wani ɗan takara ko yau in fact in na gani zan sauri in kira in ce ka cire shi wannan ba soyayya bace why because in kai baka san shi kai kansilin ɗin shi wani ma bai suna zai zo ya kansilin ɗin an yi ba a yi ba kenan so ina kira ga ƴan social media in general da Allah da Annabi wannan soke-soke bai da wani amfani ka fito ka gurza gwaninka ka san kalmomin da za ka yi amfani da shi saboda ka nema mashi masoya. Eh wannan shine kiran da nake yi. Ba a rasa sako. Sako na shine ina kira ga al'ummarmu da yadda kake son mutum ka zabe shi ranar zabe sai ka mallaki katin zabe. Katin zaben nan wuce kwana 4 zuwa 5 a rufe. So cikin ɗan lokaci ina kira ga al'umma da hanzarta a ji a yanki katin zaben nan. Don sai da katin zabe za a iya zabe. Amma ina ƙara kira ga al'ummarmu da Jibia da Kaita da tashi a dogofa kada a dogara da gwamnati wajen ya addu'o'i da fatan Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan yanki namu baki da wannan shine sakon da nake so. Nagode.